Lamu abokin tafiya bara, Maula, sadaka sabi da albarkar annabi, Maula, taimaka sadaka bi taimaka bara. Busy Mobile Consultant za su koyar su mayar da ku agent na bankuna daban-daban yadda abokanan hurɗan bankunan za su iya zuwa kai tsaye gare ku su yi ajiya ko fitar da kuɗi nan da nan, maganin bin dogon layin ATM ko a cikin banki. Ko da baka taɓa zuwa banki ba za a buɗe maka account da lambar wayar, a yi maka katin ATM a nan take kuma ka fara aiki da account ɗin ba jira bare je ka dawo, kuma ka tura kuɗi zuwa ga kowanne banki da kake bukata a faɗin ƙasar nan, kuma har ma kai saye da sayarwa kamar katin waya, DSTV, PHCN da sauransu. Wannan dama ce ga ƙananan 'yan kasuwa da matsakaitan 'yan kasuwa akan sabon tsarin Central Bank da ta kawo na cashless. Ɗan uwa, 'yar uwa, shin kuna da labarin lambar waya ku zai iya zama lambar account ɗinku na banki? Kar ku manta kamfanin Busy Mobile Cashless Consultants Limited ta kawo muku wannan taro. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓi manajin darakta Alhaji Aminu Busy a lambar waya kamar haka: 0700395772 sai kun zo.